tafa tarkashi. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda aka tsakaita wuta tsakanin gwabzawan da ake yi, wato tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila, wanda dai dubbannin mutane suna ganin cewa tabbas Iran fa ta yi nasara, domin duniya da kuma Amurkawa da Yahudawa game da Isra'ilawa ba su taɓa tunani akan cewa ita karan kanta Amurka da Isra'ila da kansu za su shigo da bukatun ganin an dakatar da wannan gwabzawa da ake a tsakaita wuta ba, duba da irin yadda Amurka ta sha nanatawa akan cewa a cikin kankanin lokaci za ta iya shafe tarihin kasar Iran baki daya. Sai kuma gashi nan an kwashe kusan sati 6 kenan ana gwabza yakin, an gaza shafe tarihin Iran a doron kasa, wanda daga karshe ma Iran aka koma lallabawa domin a tsakaita wuta. Sannan za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana mamakinsa akan cewa irin yadda 'yan Iran suka fito kan tituna suna kiran Amurka da Trump da Isra'ila akan cewa su ƙaro musu harin bamamai, sun shirya mutuwa. Trump ya ce tabbas iya wannan ma ya gagaro matukar girgita shi. Sannan kuma haka zalika ne za ku ƙara jin wasu sharɗa guda 10 da ƙasar Iran ɗin ta gindaya wa Amurka da Isra'ila, wanda Amurka da Isra'ila sun ga cewa babu yadda za su yi, hakan yasa dole suka amince da sharɗan da Iran ta gindaya musu, wanda a yanzu haka an sakaita wuta na tsawon makonni 2, wanda duniya ta yi mamaki akan cewa wai yanzu har Iran ta yi karfin da za ta iya gindaya wa Amurka da Isra'ila sharaɗi kuma su bi dan dole. Sannan kuma haka zalika dai ba sauraro za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya ƙara nuna akan cewa zai shafe tarihin Iran a doron ƙasa a kankanin lokaci, da kuma irin yadda dubbannin Iranawa suka ce ya ƙaro mamaman. Sai dai masu sauraro zare mu so dan Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke dauke da su a daidai wannan lokaci har karshe. Amma masu sauraro kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, idan mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tuni da yi dubbannin Amurkawa suka cika da zanga-zanga yayin da suke neman ganin cewa dole sai an tsige shugaban kasar Amurka Donald Trump. Sannan kuma ga irin barin wuta da kasar Iran din ke ci gaba da zazzagawa sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma karan kanta kasar Isra'ila, ga kuma irin yadda duniya suka sako Trump a gaba akan cewa duk shi haddasa wannan yakin da ke nema ya jefa duniya a cikin wani hali, inda iya rufe mashigar Hormuz ba karamin tada hankalin duniya ya ba, irin yadda abubuwa a duniya musamman ma farashin man fetur da iskar gas ke ci gaba da tashin goron zabi, wanda Amurkawa sun kunna wa Trump wuta, inda suke yunkurin ganin cewa dole sai an tsige shugaban kasar Amurka Donald Trump, saboda suna ganin cewa ya dauki Amurka ya jefa ta a cikin rigimar da babu ruwanta. Sannan kuma haka zalika da shugaban kasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa zai iya shafe kasar Iran, inda aka ambato wasu manya-manyan gurare waɗanda Trump din ya bayyana a cikin wa'adi da ya ɗiba wa ƙasar Iran akan cewa su gaggauta buɗe mashigar Hormuz, idan ba haka ba fa to zai yi amfani da bamamai da kuma makaman ƙade dangi a wasu gurare masu muhimmanci a ƙasar Iran. To amma masu sauraro, babban abin da ya ƙara baiwa duniya mamaki da kuma ita karan kanta Amurka game da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump sun bayyano wasu gurare a Iran akan cewa za su kaddamar da harhare na makaman ƙare dangi domin a shafa tarihin wannan gurin, maimakon a ga 'yan Iran sun shiga cikin damuwa da tashin hankali suna kiran duniya akan cewa kawo musu dauki. A'a, kawai sai aka gansu sun je sun cika tituna, duk guraren da aka lissafa za kai hari sai aka ga sun je sun taru a wannan gurare. Duk wasu guraren da Trump ya bayyana akan cewa za su kai hari a Iran a wannan guraren, maimakon mutane su gudu a wannan gurin, amma sai aka ga Iranawa sun koma guraren suna taruwa, wanda hakan ya ƙara tayar wa Trump hankali, ya ƙara ɗaure wa Trump lissafi. Gaba ɗaya lissafin Trump ya shiga wani yanayi bayan shafe sama da wata guda ana musayar wuta. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana abin da ya bashi mamaki game da mutanen kasar Iran. Shugaban Trump ya bayyana cewa yadda Iraniyawa ke roƙon Amurka daga ci gaba da jefa musu bamamai a kusa da gidajen da suke zaune, ya yi matukar bashi mamaki akan cewa ta yaya za a ce cewa mutane su suke gudun yaƙi, amma kuma su kuma 'yan Iran su ne da kansu suke kiran Amurka akan cewa a ci gaba da jefa musu bamamai. Trump ya bayyana matukar mamakinsa da kuma matukar kaduwansa akan wannan al'amari. BBC Hausa ta taro cewa a wani jawabi da ya gabatar, Trump ya ce abin mamaki ne yadda wasu daga cikin 'yan Iran ke nuna kamar ba su damu da har-haren da muke kai musu ba. Shugaban Amurka ya ce 'yan Iran da muka gani suna cewa ku ci gaba da jefa mana bam,
duk da cewa mamamai yana fadawa kusa da gidajensu suna ci gaba da cewa mu ƙara. Abin mamaki yake bani matuka. Trump ya kuma bayyana yadda ya bayar da umarni ga rundunar sojin Amurka da shi duk abin da ya dace domin ceto wani matukin jirgin saman Amurka da ya shiga hadari a can kasar Iran. A cewarsa an gudanar da wani aiki na musamman cikin gaggawa wanda ya haɗa da tura jirage da dama cikin kasar Iran, kuma daga bisani an samu nasarar ceto matukin jirgin. Ya bayyana wannan aiki a matsayin ɗaya daga cikin manyan ayyukan haɗin gwiwar soji da aka gudanar cikin kankanin lokaci kuma aka samu nasara, kamar yadda NBC News ta rahoto. Baya ga haka, Trump ya sake lalata matsayarsa kan Iran, inda ya yi barazanar cewa Amurka na da karfin da za ta iya rusa kasar gaba daya cikin kankanin lokaci idan har rikicin ya kara tsananta. To sai dai kuma babban abin da ya kara tayarwa da Trump hankali da wannan kalamai, maimakon ya ga Iranawa sun shiga taitayensu, amma a'a ya kara ganin misalin karfe 8 na dare a jiya Talata kenan, ya kara ganin su sun kara fitowa kan titi, sun bazama kan titina, sun bayyana akan cewa su fa a shirye suke. Tabbas lamarin Iran ya gagaru matukar ba wa duniya mamaki, duba da irin yadda ake ganin cewa Amurka ko kuma iya Isra'ila kadai za ta iya kawo karshen Iran a cikin 'yan kwanaki kaɗan, amma sai aka guma an fi wata ana gwabza yaƙi tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Kasashe biyu ne suka haɗe wa Iran, amma suka gaza kawo ƙarshen ta, kuma kazalika suka manufansu ya ƙi cika, sannan kuma haka zalika dai suka ƙaza cimma burinsu akan Iran, wanda da ƙarshe su karan kansu Amurka da Isra'ila su suka buƙaci da a tsakaita wuta domin ganin an buɗe mashigar Hormuz. Saboda Trump ya gani yake kamar fa tabbas wannan kalamai da ake faɗa akan cewa Amurka ta tsokano tsuliyan dodo, Trump ya tabbatar da cewa fa da gaske Amurka ta riga ta tsokano tsuliyan dodo tun bayan kashe Ayatollah Ali Khamenei. Ana zazzagawa Iran ba mamai da makamai masu linzami, amma ita kuma Iran tana ci gaba ne da ƙara ƙaimi. Iran tana ci gaba ne da ƙara kai munanan hare-hare wasu gurare, musamman ma a kwanan nan da suka samu nasarar tarwatsa hatsabiban jiragen kasar Amurka da kuma tarwatsa wasu jirage marasa matuka na kasar Amurka da Isra'ila, wanda fa Amurka ganin take fa matukar idan ta ci gaba da wannan yaki, to wallahi nan gaba kaɗan Iran za ta iya yin karfi a duniya, inda wasu za su koma jin tsoron Iran ma fiye da yadda suke jin tsoron kasar Amurka, wanda hakan ne da ya sa Amurkawa da dama suka fara zanga-zanga domin gani suke fa za a zubar musu da kima da daraja a idon duniya. Yasa wasu suka fara kiranye-kiranye akan cewa a tsige shugaban kasar Amurka Donald Trump. An kunna wa Trump wuta ta ko ta ina, ga Amurka da Isra'ila, ga kuma irin ruwan makamai da kasar Iran ke ci gaba da zazzagawa, ga kuma irin yadda mutane da dama ke ci gaba da kira a tsige Trump, wanda hakan ne yasa Trump fa ya ga fa babu wata mafita face ya amince da tsakaita wuta ko da na 'yan kwanaki ne, wanda a baya Trump ya sha bayyanawa da kuma nanatawa akan cewa za su kaddamar da harare akan Iran, amma kuma hakan su ya gaza cimma ruwa. Sannan kuma haka zalika dai masu sauraro, akwai wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya so gudanar, inda kasar Isra'ila ta buƙaci Majalisar Duniya da a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an kaddamarwa Iran da ƙarfin tsiya da kuma ƙarfin soji, wanda kuma kusan menene ya ƙara dagula al'amarin. Kasar China da kasar Rasha su ne da suka yi gub a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka dagula al'amuran, wanda ita karan kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana akan cewa to fa babu ruwanta. Duk wata ƙasa da ta sake ta kaddamar wa ƙasar Iran, babu hannun Majalisar Ɗinkin Duniya a ciki, ta je ta tsaya da kafanta da kanta domin ta kare kanta. Wanda wannan kalamar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ya ƙara firgita Amurka, sannan kuma ya ƙara firgita Isra'ila akan cewa shin menene a Iran ɗin, wanda ya sa hatta Majalisar Ɗinkin Duniya makarakanta take tsoron ganin an farwa Iran ɗin, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana akan cewa duk wata ƙasa da take ganin cewa za ta iya farwa Iran ta je ta far mata, amma babu ruwan Majalisar Ɗinkin Duniya a ciki. Sannan kuma haka zalika da Trump yana ta mamaki akan cewa menene a Iran, yadda ƙungiyar NATO, wanda kungiyar da ana ganin Amurka su suka kafa, wanda kuma kungiya ce wanda ake ganin kasashen da suka kunshi kasashen da suke cikin kungiyar NATO ta duniya, babu kasar da za ta ija da waɗannan kasashe. Duk kasar da suka ce, duk kasar da kungiyar NATO suka yi ta akan su dole sai sun ka karshen su, amma kuma aka ga kungiyar NATO da kanta ta bayyana akan cewa babu ruwanta, ba za ta da kai da Amurka da Isra'ila domin ganin an buɗe mashigar Hormuz da karfi ba. Alalin kuma fa wannan mashigar Strait of Hormuz din rufe shi da Iran ta yi ya jefa duniya a cikin wani hali, wanda matsakar idan da duniya za su ba haɗin kai a buɗe wannan ruwa, zai kawo kwanciyar hankali da kuma sauƙin da mai bunƙasa tattalin arziki a duniya.
amma kuma sai a kungiyar nato ta ce babu ruwanta, ba za ta iya taimakawa amurka da isra'ila da soji domin ganin an buɗe wannan ruwan ba, inda trump ɗin ya kira kungiyar nato akan cewa ashe matsorata ne, bai taɓa tunanin cewa matsorata ba ne. Tun da fa aka fara wannan yakin fa iran tana ci gaba ne da dagula al'amara, wanda aka ne ya sa mutane da dama ke ganin cewa tabbas fa tun da aka fara wannan yaki iran ita ce da nasara, duk da an kashe mata wato jagoranta ayatollah ali kamani. Amurka ta jima tana buƙatar da a kawo ƙarshen wannan yaki da isra'ila, amma kuma iran ta ki, wanda a yanzu dai ga wasu sharuɗa guda 10 cikin yarjejeniyar tsakaita wutar yakin amurka da iran. Donald Trump ya sanar da cewa bayan tattaunawa da shugabannin Iran an cimma yarjejeniyar tsakaita wuta tsakanin Amurka da Iran domin bayar da damar wucewa ta mashigar Hormuz. Na amince in an dakatar da kaddamar da harin bam kan Iran na tsawon makonni 2, inji Donald Trump. Wannan tsakaita wuta ce da duka bangarorin suka amince da ita. Trump ya kara da cewa ya amince da tsakaita wutar ta tsawon makonni 2 ne bayan da iran din ta amince da dakatar da kai har-hare nan take da kuma bude mashigar Hormuz. Kamar da Donald Trump ya bayyana kan cewa ya amince ne saboda iran za ta dakatar da kai har-haren ta nan take, kuma sannan za ta bude mashigar Hormuz. Wai yanzu iran ce take baiwa amurka sharda, wai iran ce take baiwa amurka sharda. Bari dai mu ci gaba. Trump ya ce iran ta aika wa amurka da isra'ila sharda guda 10. Ministan harkokin wajen iran Abbas Arakci ya sanar da cewa za ta amince da tsakaita wuta ne idan aka daina kai wa iran hari. Ya kara da cewa za a ci gaba da wucewa ta mashigar Hormuz na tsawon makonni 2 kacal domin a ga abin da hali zai yi. In ga za a kara kwanakin za a iya karawa. Hakan zai kasance ne karkashin kulawar rundunar sojin iran, kamar yadda ministan harkokin wajen iran Abbas Arakci ya bayyana. Duk da an ba da dama fa za dinga wucewa, amma kuma hakan zai kasance ne karkashin kulawar sojojin iran ba sojojin amurka ba. Kafar da labaran iran ta ce Trump ya sanar da tsakaita wuta ta tsawon makonni 2, inda ya amince da sharɗin da iran ta gindaya na dakatar da yakin saboda gudun zubewar kimarsa bayan barazanar da ya yi. Domin Trump ya sha barazana amma kuma ya ga barazanarsa ta ki afkuwa, kuma sannan ya ke kaddamar da abin da yake nufi saboda yana tsoron abin da zai je ya dawo. Shi yasa da ya ga babu wata matsaka tsinke gware ya amince da sharɗan da iran ta gindaya masa saboda kada kimar sai zube. Ga dai sharɗa guda 10 da kasar iran din ta gindaya wa amurka da isra'ila, kuma nan take amurka suka amince. Na farko, dakatar da yaƙi kan iraki, lebanon da yamai nan take. Wato dole ne sai an amurka da isra'ila sai sun dakatar da kai harare kan iraki da kuma can kasar lebanon da kuma kasar yaman nan take. Sai kuma dakatar da yaƙi kan iran da kai harare gaba ɗaya ba iya na tsawon wani lokaci ba. Wato dole za a dakatar da yaƙi a kan iran da kuma kai wa iran hare-hare gaba ɗaya, ba wai a dakatar na tsawon lokaci ba. Sai kuma kwata-kwata a dakatar da yaƙi a yankin baki ɗaya. Sai kuma buɗe mashigin Hormuz. Sai kuma a ba iran cikakken 'yanci da iko da mashigin Hormuz. Wato dole za a baiwa iran 'yanci da kuma cikakken iko akan wannan ruwa na mashigin